zuciyata bayin kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na daga ke na rufe. Yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Kinga cikin duniyar to ke ma ki sani za ya fito min sasanta. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba kin sani. Inda wata ki da ni na san zanga soyayya. Dan Allah ki kula ni idan na gaza ki azani. Ki wasa yani ki ɗaya zan wakina ni mai kyawu na kamar ni tun da na ce ke nake so ke ma ce min kina so na to aikin sai na so kuma ina so ban gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki da ɗani zan ji wani daga soyayya. Karya bane ba yanda nake jin ki zuciyata bayin kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na daga ke na rufe. Yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Kinga cikin duniyar to ke ma ki sani za ya fito min sasanta. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba kin sani. Inda wata ki da ni na san zanga soyayya. Dan Allah ki kula ni idan na gaza ki azani. Ki wasa yani ki ɗaya zan wakina ni mai kyawu na kamar ni tun da na ce ke nake so ke ma ce min kina so na to aikin sai